To yanzu challenge ga zaɓe ya karato amma har yanzu a cikin duhu muke wanda zai ba mu haske da muke nema har yanzu. Maganan kan nan fa akwai gaskiya a ciki don ni ma abin da yana damina amma ina tunani ko za mu samu shugaba ne ka san shi ya dan san abubuwan siyasa nan. Warai da gaske. Kin san kuwa shi shugaba kowace tambaya ka masa yana samun ansa. Gaskiyan ka ne. To yanzu ai kaga ya dace a ce mu ji mu yi mene kenan. Ko mu je mu same sa ne. Yanzu ai sai mu je kawai ba? A su waye ne waye ne. A'a. Kar ya guri na da ku je dama. To me ke faruwa? Gidanka za mu je shugaba. Lafiya? Maganar siyasa ne. A'a ba me ke faruwa to siyasa ya karato. Inda muke so mu je mu same ka dan ba mu hanya inda za mu yi mu wargazar da siyasa nan. Allah sarki. Me ya faru? Shugaban president muke ne. To Allah sarki rashin sani ya fi haske duhu, duhu ya fi haske duhu, haske ya fi haske. Share kawai. Abinda nake so ka gane ni a nan ni na cancanci a zabe ne a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a 2023 da muke ciki. Abun ya zama wasan Ni nake da kayan aiki, ni nake da sinadari, ni nake da structure. Duk wani abu da ka sani da ake tanadawa na cin zabe, ni a nan ni nake da shi. haka. To shugaban mai haɗa ka ce da maganar shugaban. Wannan zancen Kana da kayan aiki ne. Suna tantama da shugaba. Suna tantama da shugaba. Ina da kayan aiki ko bani da shi? Na ci. Ina da kayan aiki ko bani da shi? Wannan ba structure bane. Ha ba structure kenan. Yawa jam'iyya ta NYAC ma'ana na yanka sai ci. Kayan ka gama yanka yi. Yawa. an wuce wuri. Ciya lady a mobilizing mun mata. A mobilizing mun matasa. Duk rugan Fulani a mobilizing mun su duka. An gama ai. Yawa dan Allah. Kama wata mata ta zabe kamar shugaba. Aha, shugaba. Yake jam'iyya ta 1 2 3 na zan yi da wannan jam'iyya mai yanka mu ci ko ne. In bar da maka da shugaba wani ina shugaban matan XYZ ɗin ina zaben sa. A'a, Kudi kan kan sani sani ba ai. Ni ne youth leader na menene? ABCD ita ce jam'iyya ta. Wai sai yanzu don ai mu wannan kudin ci. Kudi kan Da mu za ci ci. kudin nan ne.